Productions. Ke na sarai na ke na ba ƙauna kin zamo min ni yar uwa. Ni ina san ki ko wuya daɗi ba na guje ki a rayuwa. Kin shige raina san kina daɗa ƙaruwa. A dalilin ki gashi na bani babu kishirwa. Ga ruwan ran da zana ɓoye wa ke ce zan baiwa a gidana. San ki alƙiblata in gana nuna ta ba batun canza ta harin Allah ne. Saurayi dan yayi gunka ba na shayi zo mu zan mata kwaye kai ka haska ka taro. To ka da ranka da hamdai baki ya kushi kudai me san ya raba mu ba za ya iya ba. To ka da ranka da handai kar kuma ka tsalan dai mai san ya raba mu za ya sheke kansa. Ke na sa